kowa ku dinga taku sanna ku bari gaggawa. Salati wanda bai kirguwa ga habibi na Rasulu wanda ka haiko ya Allah cikin zamani na. A ƙara ƙarin tarin sirka a kwakwalwa na waƙe Abdulbasi abokina gogun Shamsiyya. Tashi ka ɗauro ɗan mara ka ɗau nauyi sahun gwagware ka fita dan daga yau kai ma ka haulaye. Na san ka kwai hakuri amma zan so ka ƙara hakan yayi. Wajibi ne ka ɗau dangana idan aka siya zo. Bikin kuma ke yau ranar da kuke da jira ta zo. Kake ta iska Abdulbasi yau kake ta zo. Ya cika makil duk jama'ar kuma ba mai cin kanzo. Ashe da sauran zance wanda sanin sa sai in kun zauna. Abdul ka tashi ka je gungin biyar da kasa hula. Minan yaki in har kai ne ba kasa ta tayo kwalla. Ku toshe kunne gummayin ku ba su su ga kun wala. Ku dau kula domin wannan aikin sa ne ba tin yau ba. Iske matarka zaman da za ku yara ba da za ku yi ba zan tarawa. Shagalin aure don Abdulbasi ya zan mijin kita so Shamsiyya.